wani gari gabar da kabo in kai haka wani gari dugabau ranar da na sauka da kaka fa a ranar na kone bukka malamin kawai ya su mai rangaranga aka dakai asibiti ai bai tahi ba kai ai ba hankali ne da kai ba alasa abin da za a yi kishi da shi sai dabba akuya karki amayar da abin da yake cikin ki idan kika amayar da abin da yake cikin ki ya zan yi abba zulaiha abba wasu ma a garin nan kai bincike sai ga dabba suke wahalta kai kul kai ka kiyaye ni billahi allazi in kana cin kasa ka kiyaye ta shuri Takanas ta Kano. Kuna kunyata mu wallahi, kuna zubin mana da mutunci. Kun dauki darajar mu kun watsar. Girman mu da abin nan da yake ganin mu na idanun mutane gaba ɗaya sun kwarara mana da shi. To, kai ne ai. Kai kuma kana tattara kimar gidan nan a cikin gari ko? Wallahi tallahi ku saurare ni. Da ke da kai din nan zan ja muku kunne yanzu kuma ya kasance na ƙarshe wallahi tallahi ku yi ƙoƙari ku haɗa kanku ku sulwanta. Masifar da ya jawo wa gidan nan da wannan zuri'a wallahi ta fita kullum. A ina me ya faru? Ta shafe shi dai. Wato ainihin subhanallah wato ainihin matar mai gari ya bi ta baya da baya yana mata shashanci da tumasanci yana kama bakin zaninta yana kiranta masoyiya lalle majanunan ne ka gani ko na shiga uku na lalace ka gani kan ko la ilaha illallah kada kanka masifa ustaz barmi saboda Allah abin da yake nan wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa abin da ya aikata kenan ga matar mai gari Takanas ta Kano.